Me kike akan gadon amarya? Me zai bacci zan yi kiji laushi. Baba house. Allah ubangiji Allah ka aure da mu. Ba san a ina za a daura. Za ki ga yadda ta rashi akan gadon amarya? Kiji laushi da Allah ku zo ku hau ku ji. Wallahi. Hada shiga bargo a zafin nan? Daɗi bargon wallahi. Ka fara makara. Anan san kwana. Ka fara makara. Anan san kwana da ki fana a ɗakin nan tunda da wani ɗakin. Baki da zan zo kwala ba. Zan zo kwala tana su kwala. Abin mu ko anan ne Amina. Eh wallahi. Za mu yi Wanda manage. su da wuri za mu zo mu kwana. Za mu yi manage. Kwala su da. Ni na kai guri fa ni yau anan zan kwana. Da dai ta safa da marwa kullum. Wallahi. Allah ku banna a gidan nan. A'a ka a matsa miki da shi. Ka a matsa da shi don. Jalab din me? Ai ta makaroni? Jalab din makaroni? Ko ta kai kin yi kyau. Allah. Kana yi kyau ko ni sai amaryar kyau. Ki dan bubuda abubuwa. Jalab din makaroni. Bari mu abin nan. Gaskiya ba za mu ci jalab din makaroni ba, ita muka baro a house. Ni dai gaskiya ba makaroni ba. Me ke da shi bayan makaroni? Ga da yanzu zai siyo kuskus. Ba siyo ba. A ga siyo mana. Yanzu me za a fara? A je gyara kicin din nan. A dan gyara abubuwa ko? Eh. Da kuskus za a yi wallahi. Sai ba mi zaki. Khadija Nesta. Amarya? Ga ma'aikacin ɗan amarya, ko da yin shi amarya. Taliya amaryan ai. Taliyan amaryan ai muke dafawa ɗin ai. To yi min zan zo yi min fito yi min ni ma. Me ya ki dafa? Masoyin shinkafa. Sayin shinkafa zan dafa. Kuskus ɗan babu. Sai an siyo. Sai an siyo. Tunda akwai shinkafa Amma sai. yawa su wata kuskus ya. Ya ba ki san kuskus abin yan gayu ne. Kuma kuma gidanmu ba yan gayu ba ne. Ba shi masa da kuskus ba. Ba ai kuskus ba ko ne mai da mu. Zai siyo mata ma mai gida. Duwar kuwa a canza. Wuya ne. Kashin baya ne. To kin ji kuma kin dau tsoka. Aka ce da dumbulo kuka zo yana waje. Ba ku ba shi ba. Nan ba yi zuba yan biyu. Ki sa mai Khadija zo. Sami ya bar leda ki saka masa. La. Ke shigo mana ya shigo. Ya kalle mana. Ya dai a dai kan kuma. Ani ba ka yi fa. Ranar bidiyo ne. Kazan ai, amaryan ai. Ya kai daɗi. Kazan amaryan. Khadija binti. Muna cikin alkhairi muna cin kazan gidan kazan amarya. Kazan amaryan ai. Kazan amaryan ai. Da daɗin. Da daɗin ai. Ga biredin ai. Ga biredin ai. Ina lemon. Ga nutri din ai. Ga faro din ai. Sun kada komai ai. Mun kada komai ai. Duk za mu da komai ai. Za mu ci taliyan da manjan ai. Yan yunwa. Yanzu nan ai. Yan yunwa. Ai. Irgen kaza amarya. Amarya mun zo cin kazan amarya. Kazan amarya. Hani ba sa. Hani ba kai mu ba. Kazan amarya. Irgen kaza Allah kun yi amarya. kyau ba kai kin bata wa.